ta sani cikin kunciya, yau gashi ina rasa bacci na. Labarin Aisha da yar fillo, wai wace zan bai wa rukan gauna. Wata ranar juma'a ce, na fito ne da maraice, Buhari Siraja na ɗaurai ne, BSD buro da mai waƙa ne, studio ne canza ne, in Kaduna nake ta tunani, taron bikin su gashi ni zani, Kaduna State gari na 'yan birni. Ashe gamo ne zanyo, gamo na so ga ɗan koyo, motar da na hau ta ɗan koyo, na ce sauri aka je juyo. Malan sauri kaka yi ka fita cikin motar da 'yar gata, mota ta haya ba a wauta, san ba wuta. Na juya cikin fushi haka nan, wake furci irin wannan, ni ce Aisha 'yar gatan nan, 'yar gatan nan. Na ɗan yi shiru ina nazari, me zan furta na inkari, sai na yi haƙuri, shi ne maganin dukan shari. Mun je muka dona na sauka a kawo, Aisha ita ma ta sauka a kawo, ruwan sanyi ta kasawai a kawo, ni ko na gisha an kawo. Haba malam karɓi kasha, saƙona ne ta ka Aisha, in ka raina na baka gesha, kai ɗan gayo ka ɗan cika sha. Na kyale ta na ɗau jakata cikin motar da na jigata, na je na masaukin da zan huta, idan su sisters a nan na huta. Na ɗau wanka na tafi wasa cikin gamji na kwana dosa, masoya da dama sai na murna, BSD buroda zan musu wasa, sai na tashela zan musu waka, na shigo filin na fara waka, masoya da dama sai na tsalle, sai na murna na musu waka. Ashe Aisha ta zo taron bikin nasu ne, ashe wannan bayan na gama take bina, ka karɓi wannan. Bana buƙatar komai naki, jaki da sauri tafi abinki, ban san gani ki rufan baki, ki bar raki. Ka daure ka tanka, anan tausayinta ya kama ni, in kalle ta tana kuka. Mene kika zo da shi Aisha, ta ce so ne ya kama Aisha, ka daure ka amshi bukata ta so Aisha. Na ɗan yi shiru na numfasa, gashi ni nawa a bata amsa, ni ma sanna ta yayi rasa, illai sanna ta yayi rasa, da ke na aminta mi soyayya, cikin mata kina niyya, ta ce da ni kar ka ban kunya, ina nazari na soyayya, ta ɗauke ni a motar ta gurin shakatawa
na 'yan gata can muka je nuna zantawa bayani take ina da rawa sai ga wasu baki duk sun kewaye mu ashe kidnappers ne sun ka kama mu sun rufe idan mu sun ɗaura hannunmu kukan zuciya bayayu a fili sun samu a mota cikin wanga hali sun baka motarsu da ne su kai cilli cikin jeji aini suka wular sun ɗau masoyiya aini ko sun cillar tiga 'yar fulani sautin murya ya bullo ita ce ta tsince ni ta kai ni rigarsa ta ajiye ni ta min halarci diyar fulani ta bani kulawa cikin tausayi ba zan manta ba diyar fulani ta bani guri na ɗan kwanta dare yayi domin na huta sai ga kiran waya miliyan 100 suke so cas na basu sama na Aisha muje koko su kashe ta sun ce tabbas gashi wanda ko sile 100 balle ma miliyan 100 wayo kaina ya zanyi soyayya ta zamo hadari sai yar fillo ta ce a'a ni ma sannan ka ne arba in ka yarje biyo aure garken shanu na baka 100 sanakiya ta soyayya don jefa ne cikin hadari BSD broda mai wazan dau Aisha Kaduna ko 'yar Fulani